Kawai dai maƙura da jini saboda ni da Laila ba za mu taɓa jituwa ba. Kar wata rana a zo ana fashe-fashen kawunan jini yana ambaliya. Sai dai kawai idan dama ba so na kike ba. Ko kaɗan ba haka ba ne ba. Ba ƙaramin son ka nake ba, amma me yi amfanin baɗi ba rai. To idan ku haka ne aikin san farkakken kunne bai hana jin magana. Sannan ke ɗin alewa ce da zan iya haƙura da ke cikin sauƙi, kuma ba ƙira me zai ci gawayi. Ki kwantar da hankalinki babu abin da zai faru. Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan Laila ta san ba na son ta, kuma ni ma na san ba ta so na. Idan kana so mu ci gaba da soyayya, sai dai Laila ta bar gidan nan. Haba Sadiya, jeji bai gama cin wuta ba ai ba ai wa fara barka. Kar ki manta fa, Laila ƴata ce, kuma in ma ban da wannan, ai ba zan yi jifan gafiyar baidi ba. Ban gane me kake nufi ba, ka duk ƙunƙune magana ka cikin duhun dare kuma ka miƙo ni? Ka kuwa dole mu rabu. To ai abin ne da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Ka gani kuwa ba zan yi zaman doya da manja ba. Kai, gara ma a ce wata matar ce da kai, zan je na tarar da ita da ni zama da Laila. Ni da Laila kar ta san karni. Ba haka nake nufi ba. Abin da nake so fa ki gane, Laila fa ita take ɗaukan ɗawainiyar rayuwata. Haka ma in muka yi auren ita ce za ta riƙe mu. Dan ƙari. Ba ji ba gani auren kurma da makahu. Ni da ina tunanin gwarzon namiji zan aura, ashe fanko ne? Ina, ai ba anan take ba. Abin ai a zuci ne sauro da auren giwa. Kada fa ganin tone-tone zakara ya tono wukar yankansa. Ya tono mana, wani kare ne ba dau ba. Ya tono mana, wani kare ne ba bara ba. Barawo wanda aka kama shi ne barawo. Ehe, kuma duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Yanzu dai da Allah kinga, duk mu bar wannan. Zan nemi mafita tun da dai kina so na ina son ki. Haka ne, soyayyarka ta daɗe da kama zuciyata. Kullum da ita nake kwana da ita nake tashi. To dan murmusa mun mana Sadiya in ji sanyi a raina. Allah ko? Allah kuwa. Murmusa mana Sadiya ta. Yau ga koshi ga kwanan yunwa. Yanzu ina zan samu kuɗi. Baba? Baba! Lafiya? Tunanin me kake ta yi haka? Ina ta sallama baka ji ba. Wallahi Laila wani mutum ne yake bi na bashi kuma yana nema ya matsa mu. Kawai ka ce kana son baka kuɗi ka je ka ba shegiyar Sadiyan nan. Shegiya kuma Laila? Shegiya ce mana kuma almura. To wallahi ni ba ita zan ba ba. Ai na san ta ne akwai lasar kuɗi kuma muddin muka haɗu sai na yi maganin. Duk wannan sanin da kika yi mata na da ne Laila. Ka ga ba wani magana ni magana ta ma ɓata min da take yi nawa ake bin ka. 5,000 ne katar Laila. Bari shi. Gwanga abin mamaki ya zo ka abin dan ɗakin kura. Zan more lallai. Duka na wani? Duka na ke. Na gode. Gobe ma in kin zo zan baki abin da ya fi wannan. Na gode. Bari in ɗan duba miki in ba kowa sai ki fito.
Kamar kin san neman ki nake kika biyo kana. Ban gane kina nema na ba kamar wanda na yi miki kashi a kan gado. Ai da kashi kika yi min akan gado. Ko ta kanki ba zan biyo ba. Me kuma ya faru? Au, tambaya ta ma kike me ya faru? Ba dole na tambaye ki ba. Na sani ko batan kai kika yi? Ke Sadiya, kar fa ki raina min hankali. So nake ki fita hanyar mahaifina ba ke ba shi. Ni ina ma na ga hankalinki balantana na raina. Kawai ki fito ki faɗa min abin da ke ranki, ki daina yin shakale-tale.